gidan man nan guda 8 in an siya min taratsiliyan 1000 kawai na siya. Ba an 1000 za a yi min cefane. Cefanen zan sa mu tare mai rawa za a je su yi zalan a yi miki cefanen a can. Amma ka ga gurin nan yadda ya gado dinnan sai na ga yayi min kama da gidan marayu alaji. Tunaninsa ya zo daidai da nawa. Tarkashi ana tara ga dare yayi wannan kam shi ma ya dauko dala babu kanmu turka da kuma tashin hankali irin na bibiyar lissafi a nan gizo ke sakar. Ka ji ƙato. Kamata a ce wai za a yi min auren dole. Ni kuma ɗauka attajiri aka ce in kawa. Buloti na baku kowa daidai a cikin. Masa gaskiya kan ya kamata kan a ruguje ta alaji saboda talakayan ciki ma sun yi kaɗan. Na gamsu da wannan wajen taka. Sifi Muhammad Usainu Gumal shugaban 'yan sanda mai adalci na jihar Kano ku zo ga wani nan zai sace gidan mai. Abin da na siya kwantiriliyan 320. Saboda yanzu Kano ta hakomo hannuna na siya ta kwantiriliyan ziliyan har. Kai zubin farko ɗauka na ɗaya. Na ba ku tiriliyan 50. Ni alaji gaskiya na fi gane kuɗin Najeriya ko saifa. Gogo, lafiya kike ta wannan ajiyar zuciya da haƙi haka? Sai dai bari. Lafiya? Lafiya? Dakata mana menene lafiya? Wallahi Allah akwai matsala fa. Ni ma shaida ne gidan man ni na siye shi. Tajiri. Aka ce an bani ziliyan 1. Labari da kuma tsarawa Ahmad Dorai, shiryawa Falo Sheshe, mataimakin mai shiryawa Abdullahi Taruri, daukar nauyin shirin Bashir Fituwa, mataimakin mai bada umarni Adamu Dausayi. Da nan ya zo ya ce wai na fita daga gidan ma. Duk wanda suke so su zaba a nan su zaba duk ba wani abu bane ai. Ina ruwan Allah. Ai ko kudin waye ko ka ci. Har shi zai dinga wannan maganganun? A ranka dade ba sai an yi haka ba. Alhaji? Na baki zilliyan malala gashin tinkiya. A'a an baka miliyan 1. Alhaji attajiri wannan bai san yaya kuke da tunubu ba. An baka miliyan 50. Yanzu dai gogo ba tun da ya ce ki mai addu'a. Hello? Ba da umarni Yusuf Triple. Ka baka zilliyan 1. Hey, security! Yan sanda! Wai ya ce gidan man gaba ɗaya wai ya ce shi fa. Ya ma rana mun hankali ya raina ni. A'a yanzu ma zuwa zan samu wannan mudansir addubrozan da hida nura mai damas. Yadda muka ciniki da na siya Kano in ba su riga sun zo mun yi magana da su ba su ma zan kwace shagunan hannun su gaba ɗaya.